Wani gwamna a dai na ce wani gwamna a dai wani gwamna a dai ɗaya za ya yi wani gwamna a dai ɗaya za ya yi wani gwamna mai halin tsiya wani gwamna a dai ɗaya za ya yi wani gwamna a dai ɗaya za ya yi wani gwamna a dai ɗaya za ya yi za ki ba ni kiɗa mu wuce gaba wani gwamna a dai ɗaya za ya yi wani gwamna a dai ɗaya za ya yi kuki saman da burgu ya yi gaba in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba wani gwamna a dai ɗaya za ya yi mutu saman na burgu ya yi gaba in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba wani gwamna a dai ɗaya za ya yi na ce ku raba ni da yan gayyar ziya in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba maidin samadin sarki gwani Allah kai ne mai zamani wani gwamna a dai ɗaya za ya yi kai ne ka nufa na yi waƙar in na yi waƙa duka a san da ni wani gwamna a dai ɗaya za ya yi Allah ko ka muka kawo to amsa mana dukan zamani wani gwamna a dai ɗaya za ya yi kai ne ka bashi a farko to canza mana sarki rabbana wani gwamna a dai ɗaya za ya yi mutu saman na burgu ya yi gaba in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba aikin banza aikin kawai wani gwamna bai san nasa ba wani gwamna a dai ɗaya za ya yi kuma ya ce wai shi ne gudi ko aikin ma ba a kai shi ba wani gwamna a dai ɗaya za ya yi kuma gashi yana takato bara a jihar ba a gane nasa ba wani gwamna a dai ɗaya za ya ya yi Allah amsa mana rabbana ture mana shi dan balguba wani gwamna a dai ɗaya za ya yi mutu saman na burgu yayi gaba in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba yan birni har yan ƙauyuka na kuka ya haka ne guni wani gwamna a dai ɗaya za ya yi ka kori ma'aikata a aiki ya haka wannan zamani wani gwamna a dai ɗaya za ya yi to ka canja mutanen da suka ma bauta tun fari haba a gwani wani gwamna a dai ɗaya za ya yi ka ɗauko yan wata duniyar ka sa su a aiki na banu wayo wani gwamna a dai ɗaya za ya na yi ce ku raba ni da yan gayyar ziya in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba kai a kasar mu ana wata gwamnati da mutane sun shiga hawuya wani gwamna a dai ɗaya za ya yi Allah wadaran duk gwamnatin da take ta barin mu sha wuya wani gwamna a dai ɗaya za ya yi ko kyauta in zai yi maka kafin ka rike ka sha wuya wani gwamna a dai ɗaya za ya yi balle ma kyautar babu ita yan gani kashe ni kuna ina wani gwamna a dai ɗaya za ya yi mutu saman na burgu yayi gaba in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba ai bayani ne kan gwamnatin da take rushe duka yan gari wani gwamna a dai ɗaya za ya yi kwaɗayayyu ne ke tare da shi dan su ma su zama yan gari wani gwamna a dai ɗaya za ya yi mun san Allah ne yake rike komai ke rike yan babban gari wani gwamna a dai ɗaya za ya yi to mu jama'an babban gari mun damu a canja a kai tafi wani gwamna a dai ɗaya za ya yi mutu saman na burgu yayi gaba in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba gwamna yana ta faɗa da mutane ya haka ne gwamnan gari wani gwamna a dai ɗaya za ya yi to ko horo dan dambe ya sallama masa kuji ja'iri wani gwamna a dai ɗaya za ya yi duka al'umma sun rena a sabirni kauye da cikin gari wani gwamna a dai ɗaya za ya yi ni ma yau dai na arena a sadan ba na tsoron ayari wani gwamna a dai ɗaya za ya na yi ce ku raba ni da yan gayyar ziya in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba ku faɗa masa mun ce za ya yi kwalli ɗaya ta haka za a yi wani gwamna a dai ɗaya za ya yi domin kullum sallah muke addu'a kawai mu za mu yi wani gwamna a dai ɗaya za ya yi kuma mu da mun san rabbana zai amsa in har mun kai wani gwamna a dai ɗaya za ya yi Allah roƙonka kawai muke canza mana kai ne za ka yi wani gwamna a dai ɗaya za ya yi mutu saman na burgu yayi gaba in har ka bar mu a raye mu ba mu san ba ka kaunar mu ba gwamna in har kai ka fi mu ba za ka fi ikon rabu ba
kiyama a kai baka san shi ba. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Don abin da ya sa na faɗo hakan zalunci shi ka saka gaba. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Ka tuna da kiyama za mu je zalunci ba zai kai ka ba. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Ku ta sa mana burgu ya yi gaba. In har ka bar mu a raye mu ba mu san ma ka kaunar mu ba. To ka sa a rufe mu a kan kashe mu idan ka so kai gaba. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. In dai muka je kai za ka zo ka san Allah bai bar ka ba. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Maganar zaluncin nan da ake wa al'umma ba a gansu ba. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Kuma yau dai mun tattara mun barka da Allah mun tafi. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Na ce ku raba ni da 'yan gayyar ziya. In har ka bar mu a raye mu ba mu san ma ka kaunar mu ba. Allah mu mun gode maka sarkin da ka yi mana lokaci. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. In ka so har biyu za ya yi Allah kai ne mai lokaci. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Kukan nan dai da ake ta yi al'umma na yin tsokaci. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Ya Allah mu bayinka ne kuma shi gwamnan ma naka ne. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Ku ta sa mana burgu ya yi gaba. In har ka bar mu a raye mu ba mu san ma ka kaunar mu ba. Ni ne Yesu baba na barna ina waka kowa ya san da ni. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Garin mu gari na amana a ne ko ka zo ya ka iya da ni. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Ka hana na shigo garinka amma a garin mu ana daɗa ji da ni. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Ikon Allah ikon su ne ba ikon huhun gora ba. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Ku ta sa mana burgu ya yi gaba. In har ka bar mu a raye mu ba mu san ma ka kaunar mu ba. Wani gwamna mai halin tsiya. Wani gwamna dai ɗaya za ya yi. Ta sa mana burgu ya yi gaba.